ina gaya ma na raina ɓace ki. Saboda me? Wallahi kuɗaɗen nan ne da wasu zuwa ko Zan ga kayan nan don wajen duk wanda ya faɗa shi. ku zo nan dukan ku zo. Ko ba za ku zo bane, ba kiran ku ake ba ku zo. Ƙananan yara ne ba. Ko kawo ku ɗau taya ku zuwa ne. Kai waye? Wannan fa alama bai da kuma fa. Au, ba ku da ko ba kenan. Sha shuka.